ina ban gaji haji ai ana so ba ko ita ji haji ɗan gida ya ta aka aura wallahi ya ta aka aura to ka san da aka aure ta duka an ga cin azumi an aure ya ta sai ka sauka ni je na ga gida akwai mai na saba na dan wanda da yake kasa kuma ga ni na da bai ga agogwa a waje je biya biye wai ka rufe sai ka ba ka rufe ne ni wata cuta ce ina da dalilin in ne ka gani ne ya auto ne ya auto da shi wai ne ya tsaya da jama'a da Allah za mu yi kokarin da aka gawo me gidanka ne wai ka wai gidanka ji baba gandu to ana lafiya ina zuwa gogo sai cewa ta yi kafu da muna fadai da shugaban muna fadai da Allah ya kula inshallah za ka ce gogo mutum da kai ne saboda ka sani ba ba na son kai shiga gida rai ran mutum yanzu ba biya hankali ai yanzu ba ba kuje ka tana gaba to ai ita ta zuga ta faɗi mai gidanta a yi biyayya ta faɗi biyayya wallahi da basu da zuciya ta excellency mulkin ke na tinkin da sai da kana kuma ba wani abu bane yake kake mulke su ba abin da kake mulke su yayin sa hannun nata kuma wani da ne ga mutum yace babba shi mulke wanda kake yi irin yanke-yanke da kake yi da filaye a kan mutunta. Kilo wannan yara ne, kai ma ka gaba da yara a ta hankali. Yara ina barna ne, ya ga ko barna. Ka ji wani abu da barna kuke. Umarni ne da kafita. Ai da ka tace yanka sai in yanka. Saboda ka tace a yanka sai in yanka. Kai kuma da yake banza a banza ne, banza a banza hoyon ko. Kawai wata tana canza maka umarni. Al'umma na ko aiki ko bashi lokacin da za a yi taro za a ba mu aka loran ruwa da shiga ciki ana sauka da idan sauka da bayan abu da taka tana zuwa yara ƙanana ana wani su shiga sai ka zo da uwar taka da uwar ka ce ba ya ce ma wata uwar ka yi da ke ya kasance wai kafar yada labarai da zamani kafar yada zumuntai da shafukan facebook wai ya zane da yaran kan rayu da sa ana fa ikon kaiba ta ke abin da nake so ba wata kafar yada zumunta da take yawo take takura mana fa a jihar Kano babu fa inda ake takura mana ko kuma can da suke yi inda bidiyon suke wannan kuma ba duniya ta yarda da su musamman fejin nan da manya suke kallo Instagram din nan ka san ba ne ƙarfin su to ba abin da nake so na gan shi ma yana neman tallar bai zai hana mu je mu samu yaron nan ɗan fulani nan na kasa da shi mu ɗan goga masa wani abu da filaye mu yanka masa na kwakwasiya ya dawo ba to ba ku isa ba ta zo da shawara amma matsala ɗaya ce ai suna da komin kai ne ya yi na ka san lokacin da nace ayi garujiya na je na haɗa yan kuɗaɗe rayuwa a haɗa hankali na buɗe garujiya online harkar nan tafi a da aljanu suke yi su bota da aljanu su yi haka ce yi mai da aljanu ne da aljanu ai gaskiya ka taka so muna godiya kwarai da gaske musu wayannan